ahaba buga jalamuna murna da saukar Qur'ani. Yahaya Balaji kaga Abubakar dole in saka sunanka, kai ma ilahu ya baka a yau na ga an sako ka a 'yan sauka. Godiya kai wa Allah har uwa har uba na ka kasa duka, ma da ma ulama'unka wanda ke kula kar kai rauni. Madinatul ahaba buga jalamuna murna da saukar Qur'ani. Yayin dina malama abba ya faɗa a dole na gaishe shi, jan hankali gun kanne yayo kira dukansu su gade shi. Yau dai na gaishe yana murna, Yahaya yana gode sarkin shi. Allahu wanda ya bashi ka tsaya ka samu ka haddace Qur'ani. Madinatul ahaba buga jalamuna murna da saukar Qur'ani. Sai na da kai Abdullahi Abubakar jinin Jibrin kaima, shine ya zama na uku a gida wanda ya sauke duka Alqur'an ma. Godiya yake yi wa sarki Allah da malaman da suka yi hidima, ya gode Allah har ulama ya ce na sanya a bayani. Madinatul ahaba buga jalamuna murna da saukar Qur'ani. Shi ma ya ce malam abba ya zamo kwatilas na gaishe ka, ya ce na ja hankalin kanne su taho dukansu su bar shakka. Allah ya saka wa duk wanda ya tsayan a yau na yi sambarka. Abdalla ɗagun Abubakar kima ya sauke Qur'ani. Madinatul ahaba buga jalamuna murna da saukar Qur'ani. Sai na sanya Usman dai ya buji ka gurin ci Ismail shi ma yau yana ta gode Allah tunda dai ya yi sauka mai girma. Ya gode duka iyayensa ulama'u sun yi masa hidima, yau na gano shi da yayansa duka sun